gobe da labari, jibi da labari, godiya ga masoyanmu masu yi mana alkhairi, masu yi mana alkhairi wanda suke mana alkhairi. Bismil ilahi gwani Allah, tsare mu sharrin mai sharri, sada mu da alkhairi ka hane mu aikata yin sharri. Ka ji daɗin alkhairi wanda ya yi maka ai dole ka so shi, sabanin alkhairi wanda ya yi maka ai dole ka kishi. Ko wane ne ko kuma ɗan wane ne, tafiya ta miƙa har ta kai ni garin Kedi, gari mai alfarma, garin Kaduna garin gwamna, gari ne mai tsari, garin Kaduna garin gwamna, garin su Fadimatu yarinya mai kunya, gata da tarbiyya ta je islamiyya, asali ko kamar 'yar Saudiya. Na Fadimatu, gani da Fadimatu malam mun sha soyayya, soyayya ta yi nisa har an fara batun in tura. Fatima ta ce in tura, na ce me zan tura, ta ce ka tura iyayenka, aure da kai ko a ƙulla. Fatima ban raina ba kuma ban kushe ba, kin ga ban tara ba, kin ga ba zan tura ba. Ni ba mota ba, ba gida ba, ba mota ba, kin ga ba zan tura ba. Na wuce kawai na fice, na ɗauki jakata, da na ɗauki jakata malam sai na wuce Keti, garin Katsina ta ɗauko dakin kara. Sun yi mini kara malam, garin akwai su da kara. Garin su Shamsiya yarinyar gata da alkunya, ta nuna man soyayya domin tana da tarbiyya. Ita ma mun shaku, ta ce in tura, me zan tura, ta ce ka tura iyayenka. Na ce haba Shamsiya, ni ba mota ba, ni ba da gida ba, ya za a yanzu in tura. Ta ce malam Fado ka rage dukkanin guri, komai na Allah ne, shi ne ke badawa, shi ke tsarawa, shi ne wanda ke badawa. In ya baka Allah kai godewa, ni din da ka samu kyautar Allah ce, ko da kuɗi ko babu da kai za na kasa.